Nashiria, the kyo angama. The kyo umarini ba masala. The kyo ba angama. Nashi ba mas anga ba masala. Meaning the kyo. Occasion zan de kizan yahaka. The zan yahaka. Kekewar shawa the kyo. Mikaki angama. The kyo. Magini yaigin. Angama. Magini yaigin. Umar ba masala. Zanji farauta. Keke akaya the kyo. Mikaki ang de ba masala. The kyo. Nash angama. The kyo ba angama. Mika de kyo ang de ba masala. Umar angama de ba masala. Na angama de kyo zanje farauta angama ba zanje farauta. Umar magini yai zanje farauta. Na ke kyawar shawara. Umar angba de ba de kyo. Nash ang de ba masala. Menene na zake kyawar zake kyawar sha de ke zanje haka de zake zake de kyo. Menene labari zan yi da kyakkyawar sha kyakkyawar da ke zan kai hari zan yi haka kyakkyawar kai hari zan yi haka me kake an gama zan je farauta magini yayi gini zan je farauta na'am ina saura na'am umarni da kyau zan je farauta na shirya me kake zan je farauta ba matsala zan je farauta ina sauraro me zan yi kyakkyawar shawara an gama da ba matsala da kyau ba matsala ina sauri da zan yi haka umarni zan je farauta an gama da kyau zan je farauta menene kyakkyawa kai da kyau me kake so na shirya ina sauri menene ku kai kyakkyawar shawara umarni ina saurari da kyau na me zan da kyau kyakkyawar da kyau zan yi haka kyakkyawar da kyau ina sauraro zan yi haka kyakkyawar shawa da zan yi haka me kai zan je farauta umarni zan je farauta ba mas zan je farauta me kake so umar zan je farauta ina sauraro da kyakkyawar shawara na'am zan kyakkyawar shawa da kyakkyawar da zan yi haka da kyakkyawar da kyakkyawar zan yi haka zan yi haka zan yi haka menene zan yi haka zan yi haka inas ne zan yi haka kai han zan kai hari menene labari inas na da kyakkyawar da kyakkyawar sha zan yi haka me da kyau zan samu kudi umar zan je farauta umar an ga da kyau zan je farauta na'am menene labari na'am zan yi haka kyakkyawar shawara kyakkyawar shawara zan yi kyakkyawar shawara kyakkyawar shawara ina saurari zan yi haka zan yi haka kyakkyawar shawara zan yi kyakkyawar shawara na'am kyakkyawar shawara na shirya menene labarin kyakkyawar shawara na'am ku kashe su me kake so menene labarin kyakkyawar shawara menene labarin zan yi haka kyakkyawar shawara ina sauraro na shirya ba matsala me kai da an gama na'am na shirya ba matsala magini zan samu na shirya an gama ba matsala magini yayi gini na shirya an gama ba matsala menene labari me kake so na'am
kyakkyawar kyakkyawar shawara. An gama. Da kyau, na shirya an gama. Ba matsala. Umarni magini zan samu kuɗi. Na da kyau, an gama. Zan je farauta. Umarni na da kyau zan samu kuɗi. Ina saura meni zan yi hakan da zan da kyau kyakkyawar shawara na'am ina sauraro me kake so me kake zan je farauta ba matsala zan je farauta Umar ba matsala. Na'am, zan yi haka. Na sauri tabbas. An gama tabbas. Na Allah bai me kake so a yi? Sauri tabbas. Na Allah bai me kake san gama tabbas sauri na shirya nak mar avenue na Allah san gama tabbas na sauri an gama na shirya tabbas na Allah bai tabbas na shirya Allah bai me kake so a yi na Allah na sauri an gama na wani sauri Na shirya wan tabbas na akai hari ina so kyakkyawar da kyau na shirya Allah bai me kake so a yi wani kashin su Allah wani umarni zaka bayar wani na shirya wani akai hari Allah na shirya wani umarni na ku kashe su na shirya umar an ga ba mu zan je farauta Allah bai me kake so wani umarni zaka bayar me kake so magini zan samu kuɗi Allah bai me kake so a yi domin sarki wani na shirya Allah bai ku kashe su na Allah na shirya Allah bai me kake na shi wani umarni zaka bayar akai hari Allah wani umarni zaka bayar umarni magini zan samu kuɗi magini yayi zan samu kuɗi lak akhir akhir wani umarni na domin sarki na wani umarni zaka ku kashe su na wani Allah bai me kake so a yi wani na shirya domin sarki Allah bai me wani umarni na shirya wani gama Allah bai sauri na Allah wani umarni zaka bayar na Allah wani sauri an gama na shirya umar an gama da kyau zan je farauta Allah bai me kake so a yi na Allah wani sauri tabbas wani sauri tabbas wani Allah wani umarni zaka bayar na shi an gama me kake ba matsala Na shi zan je farauta an gama zan je farauta Umarni me kake so da kyau zan je farauta Na Allah bai me kake so a yi Na shirya magini yayi zan je farauta wani umarni zaka bayar Allah na shirya an gama tabbas yes wani umarni zaka wani umarni zaka bayar me kake so magini yayi zan je farauta umarni da kyau zan je farauta na shi Allah bai me kake so a yi na san gama sauri na shi an tabbas wani an sauri na sauri an tabbas san gama akai hari na shirya wani na shirya me
Umangama. Zan je farauta. Umarni. Umarni zan je farauta. Allah bai me kake so ayi. Wani Umar Allah bai me kake so ayi. Na shirya. Na'am da kyau da kyau. Ina sauraro. Zan yi haka da zan yi haka. Na shirya. Me kake so? Magin zan samu. Na shirya. Allah bai me kake so ayi. Wana shirya. Allah bai me kake so ayi. An gama. Wani na shirya. An gama. Tabbas. Ella, na shirya. Ja, wird gemacht. Händler. Wani Umar na shirya. Ella, an gama. An gama. Na shirya. Saudi, an gama. Ella, na shirya. Tabbas. Na wani na shirya. Tabbas. Ella, san Saudi. Wani do na Ella, na shirya. Na Ella, na shirya. Na shirya. Wani Umar ni zaka bayar. Wani na shirya. Wani Umar Ella, Ella, wani Umar ni zaka bayar. Na wani na Ella, wani Saudi. Na an gama. Tabbas. Wani san gama. Na san tabbas. San tabbas. Wani kai hari. Bereit. Allah bai me kake so ayi na wani na shirya aufgabe ya ya na kekewar shawara da kyau ina sauraro Allah bai wani na kai hari zan yi haka zan yi haka na shirya aufgabe richtig händler Allah na shirya ku kashe su Allah bai me kake so ayi na wani na tumin sarki Wani Allah bai me kake so ayi. Ja, verstanden. Händler. Na Allah wani Allah bai me kake so ayi. Allah Saudi. Wani an gama Saudi. Saudi. San san gama. Saudi. Wani na shirya. Ella wani an Saudi nan kawan tabbas Ella bai na shirya El Saudi na kai hari Umar zan je farauta El wani Umar Richthändler Ella bai me kai wani Umar ku kashe su El wani na shirya El na wani Umar ni zaka bayar El na Ella san gama na kai hari Ella bai na san gama Saudi ina sauraro kekewar shawara Allah bai an gama Saudi na wani na an gama Allah bai me kake so ayi tabbas na Saudi ya händler wani na wani na wani Allah bai me kake so ayi na Allah bai me kake so ayi na'am na Allah wani Umar ni zaka bayar bereit ja Zimmermann händler Na Allah bai wani Umar Allah bai na shirya wani Umar na shirya Allah bai na shirya san Saudi dom na Allah bai me kake so ayi dosh dosh Allah wani Umar na shirya Allah bai me kake so ayi Allah wani Umar Allah bai wani wani na shirya Allah bai me kake wani Umar Allah bai wani Allah bai me an gama an gama menene la da kyau kekewar zan yi haka na wani Umar na shirya Me kai kyau. Zan tattara kayan. Na ba mu zan tattara kayan nan. Na'am. Herr Holzfäller. Händler. El na shirya. Saudi. Allah bai me kake so ayi. Ina sauraro. Na ba matsala. Umar zan samu kuɗi. Magidi yayi. Allah bai me kake so ayi. Ba matsala. An gama. Da kyau. Na shirya. Umarni. Allah tabbas. Berjega. Ja. Händler. Na wani na tabbas. Na shirya. Ba matsala. An gama me kake su da kyau ba matsala
na shiri da kyau ba matsala me kake an gama ba matsala an gama wani umarni zaka bayar umarni me kake so magini yayi wani sauri ku kashe su na shirya an zan samu kuɗi wani umar na kai hari na'am wani na domin sarki na take zan tatta zan samu Allah bai me kake so ayi wani shirya kai sauri na kai hari verstanden Jäger Jäger Allah Saudi Umar ni Nashiria Nash Allah bai me kake so ayi Umar ni magini yayi gini magini zan yi sarar itace wani Umar ni zaka bayar Nash wani Umar ni zaka bayar Allah bai Umar ni kake so ayi ku kashe su sangam akai hari ku kashe su Hallo? Bereit. Wird gemacht. Hände auf. Ella, bei Domin Sarki. Umarni, Magini, Zansa, Nashiria. Mekake su magini zan samu umarni magini zan samu kudi na shiri magini zan zan samu mekake magini ya zan samu na shiriya magini ya zan je farauta na shiriya umarni zan ka bayar na shiriya wani umarni zan ka bayar na shiriya Allah sauri na sauri an sauri na shiriya na shiriya Allah bai wani umarni tabbas an gama Allah sauri ku kai yanzu Allah bai me kake so ayi na shiriya akai hari Allah ba wani umarni zaka ba ku kashe su Allah domin sun shirya ni zaka bayar wan sauri akai hari Allah sauri Allah domin Allah wani umarni zaka bayar na Allah wani shiri Allah bai me kake so na shiri wani umarni zaka bayar na shirya magini zan tattara kayan me kake so Magini yayi gini magini yayi magini yayi gini magini zan yi sarari na shiriya Allah wani umarni zaka bayar Allah bai wani kai hari Allah wani umarni zaka bayar na shiriya wani domin sarki Allah ka sauri wani kai hari Allah wani umarni zaka bayar Allah bai domin sarki Allah na shiriya an sauri ku kai yanzu na shiriya wani na kai hari ni zaka bayar an sauri na shiriya Allah ku kai yanzu san tabbas na Allah wani umar ni zaka bayar wani umar san tabbas Allah bai me kake me kake so richtig holzfäller Allah bai me wani na shiriya wani umar ni zaka bayar me kake so ayi wani tabbas na shiriya an gama Aufgabe? Ja, richtig. Holzfäller. Umarni? Magini yai. Wani umar kake so ayi. An gama. Wani an gama. Wani an gama. Umarni? Me kake so da kyau. Ya, fast ya. An gama. Akai hari. Umarni da an gama. An gama. Allah bai me wani ku kashe su. An gama so akai hari. Akai hari Allah bai wani umar na shiriya wani an sauri ku kashe su akai hari na shiriya Allah bai na shiriya an gama wani umar ni zaka bayar sauri na shiriya ni zaka bayar na shiriya Allah bai na shiriya zaka bayar sauri wani umar ni zaka bayar na shiriya na shiriya Allah bai me kake so ayi wani umar ni zan ka bayar Allah bai me kake so ayi zan tattara kayan na shiriya Allah bai tabbas Allah bai me kake so ayi wani Allah bai na shiriya Allah bai wani umar na shiriya wani sauri an gama na shiriya Allah bai domin sarki na wani umar ni zaka bayar Allah na shiriya wani Allah bai na shiriya an gama wani sauri na ku kashe su Allah bai me kake so ayi wani umar ni zaka bayar zan je farauta
wani umar na shirya labari kake so ayi an gama wani umar kashe su wani umar na shirya na shirya labari me kake so ayi na shirya kai na wani Allah na shirya bayar zan je farauta labari me kake so ayi labari me kake so ayi Allah bai me kake so ayi